kike ne, ina kike ne? Duhun dare ko da ya tsala gari yana wayewa, da kaji kuka na zakara to asuba ta yi isowa, ga alfijir ya keto a gari na kasa yin farkawa, cikin mafarki ina ta ganin abubuwan birgewa, kamar da gaske kun san lamarin mafarki yake zuwa, cikin mafarki na ya zama akwai al'ajab mai rikitarwa. Ni na kasance mutum mai san mutane kwarai da gaske, ina da kunya bana kure in mata ko dama da aike, a unguwarmu ina sana'a irin ta gyaran keke. Kai wata rana yamma ta yi zanayo ta arewa, ina da sauri kar da na je ni ma na yau karewa, sai na yi hangen wata ɗiya mai kyau kamar indiyawa, ta zo gare ni ta sallama ko sai na yau amsawa, dukan alama bakuwa ce mota ta yau kowa, ta tambaye ni don Allah gare ta ne taimakawa, wai asalinta yar Libya ce ba batun rufewa, ta zo kasar nan don bore na ta yi cikewa, wai yan uwa gun mahaifina ta so ta zo nemowa, an ce suna nan ta zo na garin Yola tun Adamawa, tana a mota an yi fashe kudin ta an sacewa, tana bukatar kudin motan zuwa ta har Adamawa, na taimaka mata don Allah kar na yau kasawa, akwai kudade a aljihuna da na tarawa, na ɗauki naira 3,000 a ciki na yau miƙawa, domin labarin nan da ta bangare ta na tausayawa, ta ce ta gode suna na gare ta na yi faɗawa, ta tambaye ni na bata lamba domin mu san gaisawa, ni kuma damun ko da waya bana muradin rikewa, na ce ba komai ni ban da waya addu'a kiyowa, sai ko ta juya da mamaki tana ta faman waige, har ta yi nisa kafin ta bace tana ta dogon hange, bayan ta nisa sai na ji kawai na je na garko lambarta, na tafi da gudu ba ita ba alamar ganta, sai na dawo a zuciya ina tunanin sufarta, ya zan kasance mai sauraro na ce ka yo bibiyata.